jama'a ga labaran namu filla filla mai karantawa kula fadaga a yau ne a birnin Shifanu ɗan tsaki 70,000 suka yajin aiki sakamakon kamar ɗin su doto tsohon magete ga wakilin namu daga birnin Shifanu. Ha, abeg, what happened? What they do you? People they cash freedom. You come, you come, they cash kuzulu huku huku huzuku radio abi waiting they call lang. Abeg, cash 99.5 FM freedom muriye jama'a. Zama superior gidan freedom muna leka salio daukaka addini karatun zamani mukan sanya gangi maza marka gariyo me turanci from the vestirio think the worst always before you think the better. We are the number one, the best, we are the champion. Kai da ke da kwan me ki yara da na dan shila duk maganar zuciya a fuska ke alama duk sai na ragumi yana tsoron kunama kididdigan da an kai dai mu muka zama best an ka ba mu nan bar yabo ta fes kama taka ni in ka mu mu yi contest yes mun fi su yawan guest kamu freedom tomorrow or next zamu baka nan bar mu har kai mana text ko mu yobe to da kai a zauna face to face Hausa and English muna yin fulenci Igbo French mukan yi yarbanci harshina daban daban mukan dan taba Hindi muna yin Larabci from the vestirio ahlan wa sahlan كيف الحالكم كلكم عافيه يلا يا حبيبي تشجعني زوقت بابا لتشجعني